Maryam, na rasa irin wannan rayuwa da muka tsinci kanmu a ciki. Komai ya canza, abin da kake iya samun shi da sauki yanzu ba haka bane. Wai matsalar daga ina take ne? Kawata kenan. Ina magana kamar baki makaranta ba. Bayan kin san irin wannan abu da ya rasa siyasa ba. Wai me yasa kake irin wannan abun ne? Ka san ba za a samu wani matsala ba. Na gaya ma kudin nan da suke waje na yanzu haka akwai naira miliyan 1.5 a hannuna a yanzu haka da muke magana da kai. Kawata ta wannan makaryaci. Killa ma yunwa ne yake fama da shi yazo yana ta zuba ƙarya kawai. Allah shi ga shi ga yan mata. Da kake gani na abubuwa sun yi gani na rufe da Allah su bana da imani bana da ido. Bandala bana magani. Idan nan abubuwa sun rikice na rasu ya gani ni yanzu gashi ma komai ya zo ya tattara mu a kai. Kai ni abin yana damuna wallahi. Kamar me yake nan? Kina ba kuɗi. Yanzu haka ma da kake gani wata matsanance yunwa nake ji na rufe tun da samu ba abin da nake yunwa nake ji yanzu gashi ban da gobe ba sai ina nan gurin abinci ba gashi na je gida ba abin da nika da ba ni ba yana ma ake wai ina ya wani wannan gaskiya abokina kana da matsala ina fatan dai ba mutum da ba saboda na ga tana tafiya a hanya na kai ji ba tare da neman kuɗi ba a wajen sani da gida ko aure na. Kuma ka san an sa sallama ma da sai da ibada ne. Ba tare da izinin ki ba saboda ke din ta musamman ce ta ki kyakkyawa ba kowa ba wani mahallin da ya da wuce shi ba Anya ba kai bane jiya na zo wucewa na wuce na gan kana waya kamar da mai gidanka ba. Ni kuma Kai ne mana. Gaskiya ba ni bane ba kawai da ina tunanin kina kin da kasan an ce mutane a duniya kawai kina da kamar ni ne amma ba ni bane ba gaskiya. Haka ne, ni yadda na ganka jiya gaskiya ko a ina ne na ganka ba zan iya manta fuskar ka ba. Gaskiya ba haka bane ba ni dai ba ni bane ba kawai dama dai na ga kina wucewa ta nan layi na mu kullum so shi yasa na ga kamata a ce na zo na same ki na miki magana saboda yanayin tarbiyyar ki da kamalar ki ya kamata in bayyana miki sakon da ke tattare da ni. Tun da ni ka ga mai kamala ce kuma ka yarda da tarbiyya ta bai kamata ka cire ni a kan titi kai min magana ba. Yana da kyau ka biyo baya na ka je ka ga gidanmu kafin ka yi sallama a kira wani na fita. Allah sarki kin fahimci abun yadda kika fahimci abun daban yadda ni na dauki abun daban dalilin da yasa na zo na fara bayyana miki kasancewar ba kamata in takari gidanku kai tsaye ba tare da izinin ki ba yanzu na je gidanku ne ce fito mu ayi min magana da ke kin ga baki san waye ba amma in ya zama already na riga na miki magana kin ga kin san da zuwa na dalilin da yasa na zo na miki magana kina akan hanya amma ina neman afuwarki Abdul Alhaji Ali ko dan wata wanda musamman zan iya cewa ba wanda bai san shi ba so shi yasa nake son san ko da wata ke magana saboda kada ki dauka cewa yana so ne dan wannan aiki kawai da ni sai san ina son mace mai tarbiyya sannan ga kina da kina da shi amma ina tabbatar ba za ki yi da gidan mu kuma ki ga Allah sarki. Baka yarda da tarbiyya na ba kenan shi na tunda har kake bukatar na biyo kai gidanka na je na gani. Ai duk mace mai tarbiyya ba namiji ba zai so ya ga ta biyo shi zuwa gidan shi. Allah ya tsare shi. Ba ina nufin gidan mu. Ni yanzu ina tare da iyaye na ne da wani gida daya. So ba wai ina nufin ki zo ki biyo ni gida ba. Ina nufin ki zo da iyaye na ni ma in je kan iyayen ku. Da iyayen ki a sun ba ni dama kin ga shi ne daga nan sai mu ci gaba da zuwa gurin gabatar miki da iyaye na ki ma ki gabatar min da naki shine abin da nake sai dai gashi dazu ina ta yi miki magana ko sunan ki ma ki kafa da ko me ya zabi dan Allah zan so ki sunan ki Sunana Afnan. wow nice ne suna mai daɗi haka dan Allah ina neman alfarma a cikin makaman da nan ba saboda kira ki Gaskiya nan ba na mai tsada ne.
haka ai kamar yadda suna ke da tsada ya tabbatar da wannan bai kai tsada amma a matsayin kyakkyawa wacce ta hada duk wani abu wanda ɗan namiji ke bukata ina roƙon na san cewa ban da abin da zan sai nan ba a wajen ki kuma ba ni da abin da zan sai ba sunan ki kamar yadda kika yi min alfarma kika gaya min sunan ki haka nake ƙara neman wata alfarma ki bar min ki nagode sai an ji wanke to shikenan nagode sai mun yi waya kai mutume na abokina aka yi ne kai lallabi kai kutuma barawa ke faruwa ne na rantse da Allah da safa ce kutuma ai na je na ga ma inda zan yi da ita gaban numban ta da farko ta dinga min hanya kawai na ka hada ta da kalamai kawai ta jira sama na ga ba ga numban kana gari ta bada numban ta lallabi an jima sai gidansu so nake yi a to kace za mu dau wanka kenan amma fa ka san bro ban da ne ce mata ne dan gidan dan gwata ne su na rantse kai kyale ta daga ba inda ni na samu dai wani abu a hannun ta inda muke shan makai fannan muka samu wani abu a hannun ta ba shi kenan ba mu je mu nemi wani dan mata ga sunan a gari sunan fasin yawa inda na samu abu dai kai shi kenan gaskiya abokina na ma murna wallahi Allah abokina za mu wai kanka da wallahi sai na saya ma mota kai banka wallahi kana ma gaskiya da ka abu da Allah abokina gaskiya ma bari rubuta ma ni ma zan rubuta saboda lambobin suna da yawa bace ga ma sunan ta ba kenan ga mun sunan da zan rubuta na ga ma sunan my love din suna da yawa za ka iya rubuta sweetheart sweetheart din ma suna da yawa ba sai dai in saka sweetheart din okay to ka rubuta duka wannan to shi kenan yanzu bai kana ganin kamar karfe nawa ya kamata mu je gidan kenan ana sallar isha idan je gidan Allah to yanzu ya yanayin dressing din wankan da zamu kai raina musu hankali da mu ka ga gidan nasu har gidan nasu da mu raina fa ban da kayan da zan sa yau gaba ɗaya yanzu ya za a yi kenan ni dai fata na Allah ya sa baban da shegin mutum ne mai mahaukatan kuɗaɗe gaskiya ni ma addu'a kawai abin da yake tunani kenan Allah ya sa akwai kudi a gidan dan ba kudi a gidansu wallahi ba zan ƙara haɗuwa da maganan da dressing din da zamu yanzu ya za a yi kenan manyan kaya za mu samu na tuda amma za mu shiga mutanen banza ne ya ba ni da kayan siyasa kai da Allah baba kai baka ganewa ne ga ofe na ana yi a gari ga masu wanki da guga abokanan mu ga ofe duk gashi in ma ba mu da kudin ofe kana da kwantar da ɗaya daga cikin su ina da kwantar din ofe kai duk wankan da ka dauka ka fitara nake sawa da aro nake wallahi da aro nake Allah wando na kwaya kai ko wani rana gaba ɗaya a wuni sai in ga kayi ka shiga ya ba su riga da wando in je in kai ha ba aboki na gaskiya ni ma zan shiga gaskiya to wallahi ka shiga za mu je mu karbo su kai ka dai sanya za ka samu 500 mu je mu karba hayan ba da ma insha Allah ko aro ne zan nema yawa shine kai abin da za a yi ai na ga muna samu kai duniya sai da lahira sai da sun zama sabon kabari ko ya ganki sai ya tuna da fuskanta gaskiya ni suna na sami bisa dukkanin alamu yadda na ganki yadda yake da na kanki sai dai bane dan gidan malam shehu ne sai dai kuma yanayin yadda sunan ki yake da kuma kyawun ki ya tafi daidai da kawai da kuma gaskiya ne duk wanda ya same ki gaskiya dole ne ya domin ki babba ce Ni kuma yar gidan Buhari ce. ya Buhari. Buhari dai wani arzikin san akwai Buhari akwai wani gidan Buhari na ne a kan wannan gidan to na Buhari ana da kai shugaban kasa na sai in ce wa haka Haka. so da Allah ko zan iya samun lambar ki idan babu hali zan iya samu Na
muka yi samu. to shikenan godiya nake da Allah ka ci dan abin da to shikenan Maryam dole ya kasance ana ce jira nan kuma zan kira ki Allah gaskiya da maganki kina da saukin kai hakan ya nuna mun cewa kin so daga